Najeriya ƙasata, Sharpman Dijana ɗan dangwale, a taimaka mana. Isman Sharpman ne. Yau basira Allah kawo ki zo mu yi wakan ɗan dangwale. Mutane su ji daɗin waƙar na yi murna na haɗa shi da tsalle. Yau waƙar ɗan dangwale zan yi shi ne don ta shafi mamana. Yau waƙar ɗan dangwale zan yi shi ne don ta shafi babana. Yau waƙar ɗan dangwale zan yi shi ne don ta shafi rayuwana. Yau waƙar ɗan dangwale zan yi shi ne don ta shafi garina. Yau waƙar ɗan dangwale zan yi shi ne don ta shafi kasana. Sharpman Dijana ban yin waka don aibanta wani ko wata. Sharpman ban yin waka don aibanta shugabannin kasata. Aibanta shugaba bayi da kyau samsam koyarwan addini. Sharpman Dijana iya gwargwado akwai ɗan ilimin zamani. Iya wannan ilimin na san rashin hankali maza ya guje ni. Amma gaskiya kam a faɗe ta komin zafinta a sake ta. Yau ga wakan ɗan dangwale na rera na sake muku sako. Duk da na san za ku ce wai Sharpman to jikan Alhaji Bako. Ina kira ga shugabannin ƙasa matakin sama har izuwa ƙasa. Damunan talakawa mun fito muna kiran ku kun mana nesa. Muna da matsalolinmu barkatai wasu mu ma fa har sun nakasa. Ko da ke kun ce kuna aiki gaskiya ne fa mun ga aiki ga yunwa yana cin mu da yaki. Wayyo Allah na ɗan dangwale kai ne ka kasa ka tsare ya ci amma gashi ya barka a wangale. Ku taimaka mana shugabanni ku agaza mana mu yan dangwale. Waye ne idonsa kullum yana tara hawaye? Ɗan dangwale. Waye ne gidansa kullum ana fama da yunwa? Ɗan dangwale. Waye ne lokacin zaɓe shugaba ke neman sa? Ɗan dangwale. Waye ne bayan an ci zaɓe ake gudunsa? Ɗan dangwale. Waye dace ya mori arzikin Najeriya? Ɗan dangwale. Waye ne gidansa yau kuma ba a shan jarmiya? Ɗan dangwale. Ku taimaka mana. Ɗan dangwale. Ku taimaka mana. Ɗan dangwale. Ku taimaka mana. Ɗan dangwale. Ku taimaka mana mu ɗan dangwale. Ku fito talakawa, talakawan kudu da arewa. Zaben shugabanni yana zuwa. Dan Allah mu yi kanmu karatun ta natsu. Dan in mulkin gaba ya fi na baya rashin daɗi to mun rasu. Mafita shine in mun zo zaben shugabanninmu mun natsu. Dan Allah kanmu ya waye mu yi ma rashin adalci ta waye. Shekara nawa muke ta hawaye tun kakanninmu na da suna raye. Allah Ubangiji mun yi kuskuren cewa wane ne kadai zai iya. Yanzu mun gane kuskuren mu kai ne kai kadai kasan wanda zai iya. Allah muna nema a wajenka zaɓa mana ɗaɗan albarka wanda kullum damuwansa tallaka. In ya kwanta tunanin tallaka in ya tashi ya ce ina tallaka. Ina zai je ne gun tallaka daga ina ya dawo gun tallaka. Ya Ubangiji kawo mana shi muke so zaɓa mana shi. Daga ƙarshe mu 'yan dangwale makamin mu katin zaɓen mu. Mu zaɓi adalin shugabanmu wanda da zaran za mu yi kuka ya yi yunkuri ya lallashe mu. Ba da jimawa ba 'yan dangwale ya zo ya ce to ga hakkinmu. To fa idan lokacin zaɓe ya zo mu zaɓi shugabannin kwarai. Idan ɗan takara ya zo mu nema tarihin shi mu sani sarai. Ya Allah muna roƙonka ka sa Najeriyan mu ta gyaru. Ya Allah ƙasar mu ya Allah ka kauda tsageru. Ya Allah ka sa mu ma 'yan dangwale ɗin hannun mu ta gyaru. Sharpman Dijana ɗan dangwale. Waye ne idonsa kullum yana tara hawaye? Ɗan dangwale. Waye ne gidansa kullum ana fama da yunwa? Ɗan dangwale. Waye ne lokacin zaɓe shugaba ke neman sa? Ɗan dangwale. Waye ne bayan an ci zaɓe ake gudunsa? Ɗan dangwale. Waye dace ya mori arzikin Najeriya? Ɗan dangwale. Waye ne gidansa yau kuma ba a shan jarmiya? Ɗan dangwale. Ku taimaka mana. Ɗan dangwale. Ku taimaka mana. Ɗan dangwale. Ku taimaka mana. Ɗan dangwale. Ku taimaka mana mu 'yan